Wala ku taɓa arziki ba shegu masu kama da ɓeraye. Ina maganin ban san su ba, kaji bari in tafi da wannan ka amma zo a raba ni da su. Dan kuke mana ku ga kanin su yan kwa'in nan ba wallahi ba yan Nijar bane. Kai ma ka zo ɗiba kenan. Ka ɗiba da yawa abin mai baya su samu. Me wannan? San shi arziki ci wala kuma. Wannan ba farin dutse bane. Farin dutse. Shawara ki waka. Wannan kai ma gaskiya kai ka zare ne da yawa. Wannan farin dutse ne. Yanzu fa kana nufin mahaukaci ne. Gaskiya babba. Ni ban ma taɓa ganin mahaukaci irin ka ba gaskiya. Yanzu me za ka yi da wannan? Ba kuɗi ba ne? Ok, za ka je kai cikon gida ne. Ciko. Eh. Ka ganni da kai mu kai wannan da kwaka. Wannan shawara ki dan buro ba mai kama da angulu. Kai. Babu barin zubar ka ce fa ni ma na ci. Na ga tunda mutane sun bari ba ma fa haka yake ba.